Wai shin tsakanin Umar M Sharif da Hamisu Breaker wane ne yafi iya wanka? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Arewa Musical. A yau muna so ku bambance mana wai shin tsakanin mawaki Umar M Sharif da kuma mawaki Hamisu Breaker wane ne yafi wani iya wanka? Ta hanyar amfani da wasu galla-gallan zafafan falla-fallan hotunan su waɗanda za mu sa muku yanzu nan. Amma kafin mu shiga cikin shirin, mai sauraro ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin a rinka sanar da kai da zarar mun an tayo sabon bidiyo. A shekarun baya da suka gabata, kowa ya sani cewa mawaki Umar M Sharif shine mawaki na ɗaya wanda ya fi kowa iya fallar da wanka ta hanyar amfani da ƙananan kaya da sambaɗa manya-manyan hotuna zafafa nake nufi ba. To sai ga shi a shekarar 2021 shi ma mawaki Hamisu Breaker ya fara barar da wannan wanka ta hanyar amfani da ƙananan kaya kai har ma da manyan kaya ya cancara hoto abinsa. To amma abin da bamu sani ba har yanzu shine wai shin tsakanin su wane ne yafi iyawa? Wane ne yafi iyawa? Wane ne yafi iyawa? A yanzu zamu sa muku kaɗan daga cikin hotunan su domin ku tantance mana waye gwani. To mawaƙan dai kowa ya san abin da suke yi, Allah ya hore musu dama ta sarrafa kalaman soyayya yanda suke so. Yanzu za mu sa muku kaɗan daga cikin hotunan mawaƙi Umar M Sharif. Yawa kamar dai yanda kuke gani waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan mawaƙi Umar M Sharif waɗanda yake an tayarwa da style kala-kala. Duk da dai na san cewa wani yana nan yana kai dama ni ne to kwalelanka baka isa ba. To ga dai hotuna nan kuna gani sai a ƙara daddara idanu domin a tantance mana gwanin na ainihi wanda ya yi fintinkau wajen iya wanka. To ga sanan dai kuna ta gani amma fa dan Allah a kalla a hankali kada a yi fitsari a wando. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan mawaƙi Umar M Sharif waɗanda ya faffalla a cikin wannan wata da muke ciki. Yanzu kuma za mu sa muku falla-fallan zafafan hotunan mawaƙi Hamisu Breaker domin dai duk ku tantance mana waye gwani wajen iya wanka. Kamar da yadda kuke gani waɗannan su ne kaɗan daga cikin hotunan mawaƙin tunda dai shi ma ba ɓoyayye ba ne ba, kuma wasu da dama daga cikinku sun san hotunan. Kuma shi ma a cikin shekarar nan da muke ciki ta 2021 ya ɗan faffalla su. Ina jin ma dai a cikin wannan wata da muke ciki shi ma ya yi su. To ga sunan dai sai ku tantance mana wane ne ya fi iya wanka tsakaninsu. Shin har yanzu Umar M Sharif shi ne yake kan kujerar shi? Ko kuwa an ɗan sa shi gefe? Ko har yanzu dai shi ɗin ne? To sai dai ku tantance mana da kanku, don an ce idanu ba mudu ba ne ba, sun san kima in an kasa. To gashi nan kuma an kasa ɗin ku ake jira ku tantance mana. Muna jiran amsoshinku a gurin comment. Duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan lokaci a wannan tasha ta Arewa Musical. To sai dai kada ku manta, kada ka manta, kada ki manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da wannan tasha ta Arewa Musical a ko da yaushe. Bisalam, mu huta lafiya.